Na magajin dauhe. Kai kai kai. Wallahi gurin Abdul Fatah zan je. To Allah fa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya kokari. Alhamdulillah. Wallahi ai kin ina gurin iyali na mallan. Na dawo daga jeji. Aka can ma Abdul Fatah. Ai ba ce ina can wani garin nan. Ka dallafa. Ina zuwa. Aka bani labarin. Allah karki. Ai sai sa ni kankara da zuwa. Allah ke bace ka. To da wannan ma alƙawari. Na ce zan haɗa Allah kai. karki ya kai maka rake da Allah ba Allah ko Allah Ko ya rabu ke. wannan rabu Allah kara ga wannan wallahi kuwa an ji kankaran nan da mun sake wallahi karami babba kai tun gidan da yake cikin wasu ma ina ji ana cewa kai da da kuma da ni ba ka rike ji magana kai da kai ba wallahi a cikin gari Allah sai Wannan rabu. Allah Wannan rabu. ma ta ya riga da ya shaka ya yi mana hawaye Boko ne ai. haka ne Yayi primary. madalla Farko yayi nursery. Allah Yayi primary. Yayi junior. Yayi secondary. Har digiri. kai Master zai tafi. Digiri ba da tabarin hagun din. Certificate kai da Allah wancan da gidan Allah zuwa idi ba Allah ba kai da ba masha Allah masha Allah mu koma eh madalla Abdul Fattah Bello shine zaɓinsa.